asesu a repo lo du si t o m two plus two is equal to three. Chewa ni two plus two. Wallahi kada yake kai. Wallahi kada yake. 2 plus 2. Wallahi kariyata ba hudu ba. Wallahi ba daidai na ba. To bari ngani 1 plus 3. Wallahi kariya ke. 2 plus 2. Wallahi ba ko. Ai na rance Allah kariya ke. A ce miki 2 plus 2 kice ko. Kai. 2 plus 2. Ai wallahi 2 plus 2 ba uba ba hudu ba. To bari ngani 1 plus 3. Kariyata wallahi.